Za a yi zaɓe, mu cire son rai da son zuciya domin zaɓen cancanta domin samun ingantaccen shugabanci na gari. Mu guji son zuciya mu zaɓi cancanta don samun ingantaccen shugabanci a Najeriya. Kowa na da dalilin zaɓen wanda yake so. Mu guji son zuciya mu zaɓi cancanta. Duk tsada da kyau na atamfa, a kwana a tashi wata ran zaka ga an ɗaura kafar kaza da ita. A rana ɗaya za ku iya canza salon shekara 4 ko kuma in ce salon shekara 8 tare da ƙuri'anku. Kowa yana da wanda yake so ya zaɓa. Ku zaɓi cancanta domin kawo shugabanci na gari. Duk tsuntsun da ya janyo ruwa, shi ruwa yakan doka. Ba ka taɓa sanin halin mutum sai ka rayuwa da shi. Zaɓen bara gurbi shan wuya. Ba ra'ayin ba, addu'ar ita ce. Ku zaɓa ko kar ku zaɓa hakan ya rage naku. Hakan ba zai hana Allah ya ɗora wanda ya so ba. Ba zaɓen ba,